la mutlaqal kullu muhdathatin bid'a. Ba wai manzo Allah sallallahu alaihi yana nufin kawai da kai wani abu sabo ya zama bid'a ba. Yana so ya ce maka lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai ba a sa babbar riga malin ko to kuma yanzu ana sa malin ba wai kawai sa malin tunda ba a sa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shikenan ya zama bid'a. Abinda Shehu Dan Fodiyo yake so ya faɗa kenan anan. An gane mu dinga tabbatar masa da maganarsa kamar yadda ya faɗa. In akwai ƙarin haske da bayani sai in mun gama maganarsa a babi na amana sai mu ce to wannan maganar da Sheikh Dan Fodiyo ya faɗa kafin gabaninsa ga abin da wasu malamai suka faɗa ko bayansa ko a lokacinsa don mu auna mu ga shin maganar tasa malamai sun mara mishi baya ko kuma a malamai su ma sun yi tasu maganar tunda ai ba shi kadai ne malami guda ɗaya ba ko Allah ya ji kansu da rahama. La mutlaqal ihdath wannan ka'ida ce ya kawo ta. Ana nufin kamar yadda abin da ba ibada bai zama ibada to wannan ne bata. Amma in dan mujarradin a zo da sabon abu ne to ba ai bayan manzo sama an zo da sababbin abubuwa kuma an duba an ga bisa zama bid'a ba. Idza tanawalatu shari'atu bi usuliha, in aka shigo da sabon abu kuma sai zama shari'a ta karbe shi ko da ba da cewa an yi a lokacin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam inda ya shiga fadin ka'idojin shari'a. Kamar misali da muka ce babbar rigar an sa ta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a sa ta ba to amma a cikin shari'ar da Allah ya aika manzo Allah sallama da ita akwai barin mutane da al'adunsu ko babu? Akwai, sai dai in al'adar ta ci karo da sunna. To ita babbar riga al'ada ce ko ba al'ada ba ce? Shari'a ta ce a zauna da al'ada ko ba ta bari ba? Ta bari, to kaga ya shiga ka'idar shari'a kenan. An gane ko? Wataƙila a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi yayin ɗaga ƙarafuna da sunan sawa ƙwanji ƙarfi ba. Ko? Amma yanzu kuma ana yin wet lift ake cewa ko menene? Gaba ɗaya jimin ya haɗu wasu abu, ya haɗa wet lift ɗin da jogging da suna da abubuwa da yawa, amma wet lift shine kaman ɗaga abubuwa masu nauyi da sauke su domin a ƙarfafi damatsa. Haka ne? To an yi shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu ana yin sa. To bid'a ne sai Dan Fodiyo ya ce a'a, saboda ai daga ƙarfe ƙarfafa dantse yake yi, ƙarfafa dantse kuma yana ƙara wa mutum lafiya. Ita kuma shari'a bata hana ka nemi abin da zai ƙarfafe ka ya ƙara maka lafiya ba, illa dai me yiwa a lokacin Allah sama wata hanya ake bi daban, yanzu kuma ake bin wata hanya. Me yiwa an ka je China kuma su ba ƙarfe suke ɗaga, wataƙila wasu alkafira suke da dungure, sai su ba da muhimmanci akan wani abu da zai dinga ƙarfafar damatsansu. An san alkafira? Me ce alkafira? Ban ji ba? Adungura ce alkafira ko dai da baga malamin Hausa. Malam me bambanci tsakanin adungura da alkafira? Na? Wuntsilawa ita ce alkafira. Wuntsilawa. Kuma ko dai daga larabci aka samu? Kun san kafarat da larabci ana nufin taya. Kuma ita take garawa. Kafarat. Su ba amma ban sani ba ko amiya ce ko kuma fusha ce, haka dai suke faɗa. Ya kamata in fusha ce a cewa taya itar, amma dai yanzu in ka je kana ta cewa uridu itaras sayyara ba za a gane ba. Sai dai in kana so sai dai ka ce uridu alkafarat sai su gane. To kaga alkafarat kaga ai taya tana jujjuya. Wannan ijtihadi na ne ba ilimi bane. Allahu a'lam. Ta abinda Sheikhul Islam Sheikhul Mujaddid ya faɗa kenan. Wannan ina ga muku yace to in dai mujarrad an auna shi aga ya shiga cikin ka'idojin shari'a
in shari'a ta karɓe shi a ƙa'idojinta to ba zai zama dalala ba balle ya zama finnar. Amma in aka bincika aka ga shari'a ba ta karɓe shi a cikin ƙa'idojinta ba to wannan ba zai shiga, ba ya zama dalala kenan. Kamar misali a ce to yanzu abin nan akwai wani wasa da ake ana kiransa long jump ko da high jump ko me sunansa da Hausa? Tsallan tukurwa. Allah ya saka da alkhairi, kaji Bahaushe, tsallan tukurwa haka ake ce masa, sunansa tsallan tukurwa. Ko kuma athletics na 100 kilometers, me shi? Ko 100 kilometers zai cewa ko 100 meters. Me athletics ba wasan guje-guje ba? To shi wannan na 100 meters din shi ake kira gudun ya da kanin wani. To wannan duk nau'o'i ne na wasanni, ko ba haka bane? Wanda manufarsu motsa jiki, manufarsu bawa jiki horo akan wani abu da ka iya tasowa, manufarsu inganta lafiya. To wannan duka kaga shari'a za ta karɓi wannan manufar, haka ne? To sai wani ya ce idan mutum ya yi tsallan tukurwa sai ya fi karɓuwa a wajen Ubangiji fiye da ya yi gudun ya da ƙanin wani. To a nan sai ya fi karɓuwa a wajen Ubangiji, sai ya fi samun lada a wajen Ubangiji. To shi ne i'taqada qurbatan ma laysa bi qurba. Ya ƙudirci samun lada a wajen Allah a abin da ba ibada ba ne. An gane? In ka bar shi a sunan al'ada to shari'a ta zo da maganar al'ada, ƙa'idojin shari'a za su karɓa. In bai ci karo da wani abu ta can wani ɓangaren ba na shari'a, amma in ka zo da kuma maganar lada, kamar wanda zai yi wani biki ya ce in an yi bikin nan za a samu lada a wajen Allah, ya zama bikin ne sanadiyar samun lada, to yana da buƙatar ya kawo maka dalili wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa yin hakan yana da buƙatar samun lada. In kuma ba haka ba, to Allahumma sai dai idan wani umarni ne ya zo na yin wani aiki, in an yi aikin za a samu lada ko an wajabta a yi aikin, amma shari'a ta bar ku bi hanyoyi na gabatar da aikin. Shari'a ba ta tilasta ta ce kowa sai ya bi ta hanya kaza ba, kamar misali saboda bambancin garuruwanku ko bambancin zamaninku ko bambancin yanayinku. Kamar zuwa hajji, kawai abin da ake so shine ka je miƙati. Tashi za ka yi da fuffuke ka je miƙatin, mota za ka hau, jaki za ka hau, alfadari za ka hau, a'a nan gaba ma wani abu ne zai zo daga baya abu a hau. Ita dai shari'a abin da ta ce in ka zo miƙati ga abin da za ka yi. Maganar zuwa miƙati kuma wannan kowane zamani akwai irin abin da yake kai mutum zuwa miƙati. An gane? Wannan ya zama bid'a? Bai zama bid'a ba. Daga miƙati kuma sai a ce to in ka je Ka'aba kuma ga abin da za ka yi. In ka je Mina ga abin da za ka yi, in ka je Arafa ga abin da za ka yi, in ka je Muzdalifa ga hanyar zuwa Arafa ɗin da hanyar zuwa Muzdalifa ɗin, wannan kowa ya yi yadda Allah ya hore masa. Kai dai ka je. A nan ba a maganar bid'a tun da wasila ce, amma aikin da ake so a yi ɗin shi tun da dalili shine ibada. To a wajen Ibn Fodi, Allah ya ji kansa da rahma, ka kawo wani abu ka gayyato shi na waje, ka rubuta masa lada da alhaki alhali abin ba ibada bane, to shine dalal, wa kullu dalalatin finnar. An gane? Da bangaren za ka fa magana Ibn Fodiyo kuma ba ma wani sabani dogo, sabani ne kawai wanda yake ikhtilafu tanawwu ba ikhtilafu tadad bane. Sai ya ce li aqsami shari'ati i'tibaran li mutlaq al ihdathi. Sai suka ce, yace kai malamai fa sun kalli bid'a ne, sai suka ce taka suka so biyar
irin yadda hukunce-hukuncen wajibi ne ko tilas ne. Me hukuncin yin aswaki kafin a yi sallah? Sunna ne, mustahabbi ne, ya kamata a yi. Me hukuncin yin bacci bayan sallar magariba kafin sallar isha? Makaruhi ne, bai kamata ba. Me hukuncin shan giya? Haramu ne. To kaga yanzu muna da wajibi, muna da sunna ko mustahabbi, muna da makaruhi, muna da wajibi, muna da haramun. Me hukuncin cin abinci? Mubah, halal ne. Dan baka ci abincin rana ba Allah zai kama ka? Dan ka ci Allah zai kama ka? Dan baka ci ba za a baka lada? Dan ka ci za a baka lada? Kaga dai cin abinci kawai ka duba maslaha ka ci. To sai wai suka ce ita ma bid'a akwai wacce dole ma sai ka yi ta, in ka yi ta ma in ma baka yi ta ba sai Allah ya kama ka. Akwai kuma bid'ar da ya kamata ka yi ta, shari'a tana so ka yi, in kai zaka samu lada. Wai haka suka ce. Akwai bid'ar da kuma yin ta haramun ne qat'an, ita ce wacce suka ce manzo Allah ya ce wa kullu bid'atin dalala. Akwai kuma bid'ar da yin ta makaruhi ne, akwai kuma bid'ar da yin ta da rashin yin ta duk ɗaya ne, haka suka ce. Sai ya ce i'tibaran li mutlaqil ihdathi. Za ku ga a rubutun an sa al-ahdath, amma ihdath ya kamata. Kawai sun lura da kawai me bid'a shine abin da babu shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da suka kalli abubuwan da babu su a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ga akwai wanda dole ne ma sai an same shi. Akwai abin da kuma ya kamata a same shi, akwai abin da bai kamata a same shi, akwai wanda samun sa ma ba daidai bane, akwai abin da kuma da samun sa da rashin sa duk ɗaya ne. Wa min haythu al-lugha, yace ku duba anan, wannan ya kamata inda littafin ka ne ba na masallaci bane sai ka ja masa layi. Amma littafin masallaci ne ka ja musu layi a littafin masallaci, sai dai ka rubuta a cikin littafin. Wa min haythu al-lugha, sun kalli bid'a ne da ma'anarta ta lugha. Yanzu me alkitabu? Littafi. To til abin nan, zalikal kitabu la raiba fihi. Me alkitabu a cikin zalikal kitabu la raiba fihi? Yawa, to kaga ana nufin littafi kuma ana nufin me? Qur'ani. To kaga lughatan alkitabu yana nufin littafi, istilahan fa yana nufin alqur'ani. To yanzu idan muka zo muka ce dukkan abin da ya zo a cikin littafi gaskiya ne, dukkan abin da ya zo a cikin littafi gaskiya ne, to ya danganta sai a kalle ni a gani da na faɗi haka waye ni, a ina kuma na faɗi magana. In a huɗu ba na faɗa, ko a wajen tafsiri ko a wajen karatu, a matsayina na musulmi wanda yake karantar da addini, an gane Qur'ani nake nufi. Haka dai? Inda za a samu wani wani Kirista haka, su suka ce littafi me suke nufi kenan? Bible suke nufi. Amma misali idan wani malami ne a makarantar boko sai ya ce ai duk abin da ke cikin littafi gaskiya ne, to wataƙila wani littafi yake magana, sai a duba a ga haka ne ko ba haka bane, ko ba haka bane. To ita ma albid'atu shine duk wani abin da da ba shi yanzu aka same shi. Har a lokacin manzo Allah sama in aka yi la'akari da wannan, to har a lokacin Annabi sama ai akwai abin da da ba shi kan zuwa manzo Allah sama, lokacin sa aka same shi. Haka ne? Har kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai abin da ba a saba ba kuma yanzu aka gani shi. To sai ce su sun kalli bid'a a ma'anarta ta yare, in aka ce ga abu sabo, to wannan abin sabo ko dai ya zama dole a yi shi, ko ya zama ya kamata, ko ya zama kwata-kwata bai kamata ba, ko kuma ya zama yin sa ma matsala ne, ko ya zama da yin sa da rashin yin sa duk ɗaya ne. In dai aka ce sabon abu a ko ina ma a komai, shi yasa sai suka auna shari'a abubuwan da ake samu, sai suka ce to in dai magana sabon abu ne a addini, to akwai abin da yake wajibi, akwai abin da yake mustahabbi, akwai abin da yake makaruhi, akwai abin da yake mubah. Wa minhu qawlu Umar radiyallahu anhu fi sha'n at-tarawih, je musamman ma ga hadisin nan da aka rawaito sayyidina Umar Allah ya kare yadda a gare shi, lokacin da wata rana Abdurrahman ibn Abdin al-Qari yace mun fita da sayyidina Umar wata ran da Ramadan bayan sallar Isha, kawai sai muka zo masallaci sai muka tarar da kowa yana yin sallah,
wani can ga can shi kadai yana yi ana ta jiyo karatunsa, wani kuma ga sunan yana jan wa'ansu mutane, yana yi wasu mutane suna bin sa, can ma ga wani, sai aka ga masallacin duk an kacame, kowa sallah ake, wani shi kadai wasu da yawa. Sai na Umar ce ya isa, kamar misali ya ce kowa ya sallama ku saurara, dan sai aka saurara. Ya ce wannan abin da ake, ina ganin ya kamata a ce mu canja tsarin nan, gaba ɗaya a haƙura a samu liman ɗaya duk a bi shi. To duk sahabbai ne fa, duk wanda ke wajen sahabi ne. Sai suka ce wallahi ku hakan yayi. Sai ce to ya aka yi? Aka ce to ai ga Ubay ibn Ka'ab, tunda yafi kowa iya Qur'ani. Sai aka ce to Ubay ibn Ka'ab ya ja mutane sallah. Shikenan sai Ubay ibn Ka'ab. Shikenan aka ci gaba da yi. To shi sai na Umar da alama baya zuwa masallacin, dan da yana zuwa to da shi zai ja sallah ai. To wata rana sai ya fito zagaye, sai ya jiyo shiru, sai karatu ɗaya yake ji kawai, sai ya biyo ta masallaci. Inji Ibn Abdin al-Qari yace tare muka taho, sai muka zo muka tarar da mutane, malam Ubay yana ta rangada karatu suna bin sa. Sai na Umar yace ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a, wallati tanamuna anha ahabbu ilai. Amma wacce kun ga yanzu ai ana idar da isha, ai farkon dare ne ko ba a kai ba sulusi na biyu ba, na ɗaya ba a gama sulusi na ɗaya ba, bare a shiga na biyu, bare a shiga na uku. To kaga akwai wanda kamar shi sai na Umar din da alama sai a sulusin ƙarshe yake tashi, kuma yawanci mutane in suka yi wannan ba sa ƙara tashi. Sai ce ni kuma wacce ba kwa yi din ni na fi santa, waccan ta ƙarshen. Ma'ana ni yanzu da in zo in biyu liman, wanda in haƙura in yi bacci in tashi sai in yi tawa, saboda an fi son ka yi ta a ƙarshen dare, amma duka ɗaya ne in ka yi ba laifi. To sai suka ce ga sai na Umar ya ce ni'matul bid'atu hadhihi fasammaha bid'a. Kun ga gashi wannan sallar da ake sai kira ta da suna bid'a min haisu surati isbatiha, ba wai sallah ce bid'a ba, a'a tsaida mutane su daina yi kowa daban-daban, su haɗu su ƙara dawowa ƙarƙashin liman, sabon abu ne ko ba sabon abu bane? Me yasa ya zama sabon abu? Saboda ai an taɓa yin halifanci kafin sa ko? Wane ne ya halifanci kafin sa? Sai na Abubakar. An yi lokacin sai na Abubakar? Yanzu lokacin ba a yi ba. Da lokacin na Abubakar kowa ta sa yake yi. To yanzu lokacin sa ya zo da wani sabon tsari, tunda aka fara halifanci ba a taɓa yi ba. To da haka shi yana nufin sabuwar hanya ta dawo da mutane kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai sabon abu a kawo shi addini ba. Duk da cewa suna kafa hujja da wannan hadisin, su nuna maka cewa ai bid'a ya halatta a yi ta. To zamu zo kan wannan hujjar insha Allah, zamu kawo bayanai da maganganun malamai. Wa illa yace to in ba haka ba, fa hiya sunna, ai yin sallah a bayan liman, sallar tarawihi a bayan liman ai sunna ce. لفعل النبي صلى الله عليه وسلم ذلك في 3 ليال من رمضان في حياتي. saboda manzo Allah sama yayi haka a watan sallar Ramadan a rayuwarsa, kamar da ke cikin Sahih ibn Hibban min hadisi Jabir, Sahih ibn Khuzaimah min hadisi Jabir ibn Abdullah, kamar da ke cikin Sahih al-Bukhari min hadisi Ummul Mu'minin Aisha, kamar da ke cikin Sunan Abi Dawud wa Sunan An-Nasa'i wa Ibn Majah min hadisi Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Kaga manzo Allah sama yayi, kuma da yayi ya fito mutane suka bi shi, ya ƙara fitowa mutane suka ƙara bin sa, ya ƙara fitowa ta uku mutane suka bi shi, sai ya daina fitowa. A ruwayar Musnad hadisin Abu Dharr hatta hudun ma ya fito, da aka bi shi ta hudu sai ya daina fitowa. Mutane suka fito a rana ta biyar aka cika masallaci, manzo Allah sai ya ki fitowa. To wanda sai zai ce masa fito, tunda shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙara zuwa shiru, sai wani da ya gaji ya ce ya Rasulullah gashi mun fito kuma muna ta jira, jiya sai ba a fito ba. Ya ce ba na son ku fito ne a mai da ita wajibi, ma'ana na dai nuna muku za a iya yin jam'i, amma lada ni bari in kyale haka tukunna. Kuma Abdullahi dan Mas'ud ya taɓa shigowa ta manzo Allah sama yana sallah, ya bi shi. Manzo Allah bai ce dakata ba abun liman sallar nafila. Suka yi sallar nafilar su tare, ya karanta Fatiha
da Baqara da Nisa'i da Ali Imran kamar yadda hadisi yazo har Abdullah dan Mas'ud yace hatta hamamtu bi amri su wala kirin ya abin da bai dace ba ma'ana in kyala manzo Allah in fita saboda tsayin sallar to kun ga shin yin sallar tarawihi ko yin sallah ta nafila da daddare a watan Ramadan manzo Allah sama yayi ko bai ba yayi kuma yin jam'i a irin wannan sallar manzo Allah sama yayi ko bai ba ashe da abin da manzo Allah yayi kuma zai zama bid'a sai suka ce sai na Umar lugha yabi irin sabon abu ba wai yana nufin sabon abu wanda yake a shari'ance ba karbabbe bane لفعل النبي صلى الله عليه وسلم ذلك في 3 ليال من رمضان فيها وثبتت إقامتها بقوله عليه الصلاة والسلام سلام الله صلى الله عليه وسلم ما يتي إني خشيت أن تفرض عليكم أي بأنا جنس أوران كرأ برلن تامكني فنبه على العلة سيما ذا الله ينونا مك دليل دين فتو وتاسا سبب ليشعر بثبوت الحكم عند ارتفاعها دن يتبت مكو دچيوا hukuncin yana nan ko da ba a yi ibadar ba ma'ana tana nan za a iya ci gaba da yi duk da cewa shi ya daina kama athbatahu Umar radiyallahu anhu bi ijma'in min ashabatu amma kace manzo Allah bai ba to duk abin da sahabbai suka yi ijma'i a kansa to ka san cewa ya zama hujja tunda ijma'i hujja ne wannan shine bi ijma'i ahli sunnati wal jamaa bal ma hatta ghayruhum hatta zahiriya su ma sun yadda da ijma'i hatta shi'a ma su ma sun yadda da ijma'i sai dai su suna da shurut na ijma'i da ya saba wa ahli sunna sai mu'tazila su ne ina jin suka saba wa jamahir kuma shi yana cikin al-khulafa'ur rashidun manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin wanda su uku duk suna nan Usman yana nan Aliyu yana nan ga Umar din kaga ya nuna kenan abinda duk suka haɗu akan sa ba zai zama bata ba to fa in qulta in kace kaifa takunu albid'atu almakruhatu dalala ma anna almakruha min qabil okay bismillah bismillah fa in qulta kaifa takunu albid'atu almakruhatu dalala ma anna almakruha min qabil aljaiz والنبي صلى الله عليه وسلم حكم على كل بدعة لأنها ضلالة قلت قال أحمد الزرور بعقدة قوله الصالح الكراهة مصروفة بالعمل بها فإحداثها حرام لأنه امتياز على الشارع وتقدم بين يديه انتهى. قال رحمه الله تعالى فإن قلت كيف تكون البدعة المكروهة ضلالة معنى المكروه من قبيل الجائز مثالي الجائز halal abinda yake halal shine abinda da yinsa da barinsa duk ɗaya ne ko ma'ana ba za a rubuta maka lada kawai dan kayi shi ba ba za a rubuta maka alhaki kawai dan ka bar shi ba kamar misali cin abincin da muka faɗa kamar bacci an gane yanzu dan ka kwana baka yi bacci ba Allah zai rubuta maka alhaki kaga rashin bacci ba lalle ne ya zama sabo ba kamar yadda dan ka yi baccinka ka sha baccinka har zuwa lokacin tashi ka tashi za a rubuta maka lada ko alhaki to haka makaruhi ma ba a rubuta mutum alhaki akan makaruhi mun ce bacci bayan sallar magariba makaruhi ne to yanzu mutum yayi bacci bayan sallar magariba makaruhi muka ce ko to kuma alhaki nawa za a rubuta mai babu bayan sallar magariba zai iya janyo wa mutum ya rasa wata maslaha ta shari'a wacce shari'a kuma tana buƙatar ta an gane ko to don haka makaruhi wani bangare ne na ja'is tunda shi ma makaruhin dan kayi shi ba laifi bane kamar yadda ja'is shi ma ba laifi bane dalala sai ce to amsar shine zan gaya maka magana Ahmad Zarruq a cikin Umdatul Murid as-Sadiq yake cewa wal karahatu wato ita shi abin da yake karahiya abin da yake makaruhi masrufatul lil amali biha wato ba a san aini ba a san a aikata makaruhin ne wa ihdasuha haramun amma
kirkiro abin da yake makaruhi kuma haramun ne li'annahu iftiyatun 'ala shari domin shishigi ne ana yi wa mai shari'a shishigi ne ana yi wa Allah shishigi al-iftiyat shine shishigi kenan iftata alaihi yaftatu alaihi iftiyatan shine kai shishigi azarbabi an gane ko shine al-iftiyat wato iftiyatun 'ala shari'i azarbabi aka yi wa mai shari'a aka zo masa da abin da bai kawo ba shine Allah da manzansa wa taqaddumun bayna yadayhi kuma an huce gona da iri an tsallake an huce magana Allah da manzansa har ma ana ganin kaman Allah da manzansa har yanzu ba su kawo ba kawai sai aka kawo kaga wannan kaman za a ce ma neman cin gyara ake ko intaha kalamuhu rahimahullah na'am adillatu wujubi tarkil bid'ah هي حيث أن الوجوب باتباع السنة لأن الأمر بالشيء النهي عن الدين ويكفيك في ذلك قوله تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله قال ابن مسعود رضي الله عنه حسبك bar mu fassara na to yanzu zai shiga dalilan da suke nuna dole ma a bar bid'a sai ya ce amma dalilai da suke tabbatar da tilas ma a kyala bid'a to ka sani Allah ya datar da kai wa faqana Allah wa iyyaka Allah ya datar da mu kai ma Allah ya datar da kai su ne dai dalilan da suke nuna dole abu sunna ba mun ka dalilan da suke nuna tilas abu sunna ba to wayannan dalilan kuma su ne za mu sake amfani da su dan a tilas a bar bid'a saboda ka'ida shine wanda duk ya ce maka tashi tsaye to abin da yake nufi kakka zauna ko wanda ya ce maka zauna to abin da yake yi nufi me kar ka tashi in mutum ya umarce ka da abu to kamar kuma ya hana ka yin kishiyar abin ne wanda ya ce dole ka bi sunna to abin da yake nufi kakka kuskura ka bi me bid'a ya ce abin da ma ya ishe ka dalili kawai aka ce ka dalili ɗaya to kawai ya isa ka kawo faɗin Allah subhanahu wataala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun Allah ya ce ga wannan tafarki na a miƙe yake ba wani karkace sak yake ku bi shi ma'ana shi kadai za ku bi wanda manzo Allah sama ya zo da shi manzo Allah sama ya ja kawai so yake a biyo shi kar ku bi wayansu kananan hanyoyi za su raba ku da tafarki na dan duk wata hanya da ka bi ba ta manzo Allah sama ba duk wani abu da aka kirkiro shi da sunan addini in dai ba na annabi sallallahu alaihi wasallam ne to kawai zai kai ka can ne ya batar da kai shi yasa me yasa mazhabobi ba su zama bid'a ba saboda mazhabobi dauko ka suke yi a dukkan magana zancen Allah ko na manzo Allah sallallahu wanda zai iya nufin sama da abu daya sai mazhaba ta saka ka'ida dan ka a sauka daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam to a wajen saka ka'idan ne wannan ya hangi kaza wannan ya hangi kaza wannan ya hangi kaza amma dukkan su kowanne kokari yake dawo da kai kan abin da manzo Allah sama yake ba kokari yake kira ka zuwa ga nasa ba shi yasa zaka ga ita mazhaba shi al-mazhab a wajen malamai masana ba ra'ayin wanda aka jingina zuwa gare shi bane mazhabul maliki ba wai ra'ayin malik bane hanyar da malik ya gyara ya rairaye ya tace ya dora almajiransa akai a duk lafazin da ba za a iya fahimtar kai tsaye ga abin da yake nufi ba tunda shari'a akwai lafuzza a shari'a wanda Allah da manzansa suka faɗa wanda kai tsaye an gane ina aka nufi ko kuma ma tun a lokacin sahabbai an ma yi ijma'i akai kamar aqimus salata manzo Allah yayi azhar yayi la'asar magriba isha asuba da haka ba wanda zan a wata mazhaba kaza a wata mazhaba kaza lokutan sallah manzo Allah ya nuna lokutan sallah da haka ba zan a ce a mazhabar wani sai dai a dan wani abu dan kadan da wani ya fahimci wani abu a wani hadisi to saboda kokarin makalkalewa sunna sai ya tsaya a wannan bangaren
shi yasa baka jin an ce wai mazhabar malikiya da shafi'iya da wannan ce daidai wannan ba daidai ba a'a sai dai kawai a wajen kokarin dawowa sunnar a ga wannan ta kusa da dacewa saboda an nemo mata wayansu dalilai an ƙara mata kuma duk da haka ta kanta mazhaba ana kafa mata hujja ne da dalili amma ɗariƙoƙi fa su kuma suna tanadar addini ne a cikinsu kuma da yawa daga cikinsu ma sukan nuna maka wani abu wanda sai ka ga a'a to ai shari'a ta zo da nata su kuma sai su zo da nasu na daban kuma sai su jingina kansu zuwa ga wani wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi kuma wannan din ba wai istidlali ake yi da ilimin sa na ɗauko sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ana istidlali da aikin sa na kauna annabi sallallahu alaihi wasallam to haka misali idan ya zanto masoyin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana kauna annabi sallallahu alaihi wasallama to tasarrufat din sa na kauna annabi sallallahu ba su ne za su zama abin kafa hujja ba sai dai dalilin sa na yin tasarruf din misali dan ya zama shi tsabagen kauna annabi sallallahu ta sa baya shiga Madina da takalmi to wannan aikin rashin shiga Madina da takalmi ba zai zama dalili na haramcin shiga Madina da takalmi ba ba zai zama dalili na falalar shiga Madina ba takalmi ba a'a ghayatu ma fil amr in hani bai zo akan wannan ba a jinjina masa akan tsabagen kaunarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a bada labari don a nuna yadda ake mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam min babi al-isharati ila ma yusta'nasu bihi na cewa magabata ma sun yi kokari amma ba zai zama hujja da dalili ba shikenan mu zo mu dinga shiga Madina ba takalmi ba a'a amma kuma dan wani yayi to ai dama ana bada labarin abin da yake mai kyau ne dan ka ji kai ma in ka kana da kudura da iko kai amma ba zai zama kuma shikenan shi'ar ne namu ba in muka dauke shi ya zama shi'ar mu ne ma'abota yin wannan abun to ana nan idan mu bamu sa masa ka'idoji ba wasu in suka zo bayan mu za su sa masa ka'idoji har ma sai a ce to takalmin yanzu tun daga waje kaza zaka cire in ka ƙara gaba kuma kai sabo to daga nan kaga an shigo da i'tiqadu ma laysa bil qurbati qurba an shiga bid'a kenan to ita kuma shari'a ta zo da saddu zari'a to anan ne mazhaba sai ta zo Malik sai ya ce duk abinda ba Allah ne ya ce ayi kai tsaye ba manzo Allah ne ya ce kai tsaye ayi ba amma shari'a ba ta hana yin sa ba sai aka gano cewa yin san zuwa wani lokaci zai iya kai mutane zuwa ga fadawa cikin abin da Allah ya hana to kawai a ce kar a yi shi kawai a haramta shi ba saboda ai Allah ya haramta wasu abubuwa ba dan abubuwan ba saboda suna kaiwa zuwa ga wani abubuwan misali wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum ai zagin gumaka ai ba wani abu bane dama zagaggu ne dan ka tsine musu tsinannu ne to amma ka zo ka dinga faɗa tsinuwa a gaban masu ita wannan zai harzuka su ya sa su zagi Allah su masu a ganin su sun rama to kaga ku ai kai an cutar da kai to dan haka da ka janyo waccan bannar gwanda ma kawai a hakura ba sai ka zage su ba kyale su kuma dai ba za ka zo ka yabe su ba ai ko ba haka bane an fahimta to saboda kaga wannan tahrim ne a hurrima tahrima wasa'il ba hurrima tahrima asl ba kamar misali kallo ai asalin kallo ba haram bane ka daga kanka ka kalli gabas yamma kudu arewa inda ba a cikin sallah kake ba ko ba haka ba ka kalli bishiya ka kalli gini ka kalli mutane to amma a matsayin ka na namiji baligi sai mace ta zo wucewa asalin kallo ba haram bane amma sai aka ce ghuddu min absarikum ku sauke idan ku sake idan ku saboda shi kallon zai iya kai ka zuwa ga wani tunani kuma zai iya kai ka zuwa ga wata banna kullu alhawadith mabdaha min an-nazari wa mu'dhamu an-nar min mustasghar ash-sharari wal mar'u ma dama dha 'aynun yuqallibuha fi a'yin al-hur mawqu'un 'ala al-khatari yasurru muqlatahu ma darra muhjatahu la marhaban bi sururin 'ada bid-darari كم نظرة فعلت في قلب صاحبها فعل السحام بلا قوس ولا وتري kaga kenan sai zama an ce karkai saboda wata matsala shi yasa da ka zo neman aure kuma ya kace to a bude kofar yanzu akwai wata manufa amma ya janyo wani abin dama abin ake so
in ya ƙara harzuka zuciyarka zuwa gare ta sai kai maza ka fito a yi aure shikenan kaga shikenan ma hurima tahrima wasilatin yubahu biqadar ad-darura in aka kowa matsala ta ilimi kenan an gane haka mazhaba ba za ka ji an ce mata bid'a ba wani zai ce to ku da kuke ce mana muna dariƙoƙi ita kanta dariƙa din mujarradin kwaikwayon wani ba zai zama laifi ba sai dai in an addinantar da kwaikwayon wani wanda ita kuma shari'a ba ta addinantar ba amma dan al'adantar da kwaikwayon wani wannan ba matsala ba ce al'adantar da kwaikwayon wani ba zai zama damuwa ba misali na lura da cewa malami na duk sanda zai fito in ya kalli gaban sai sun kuyi da kai baya ƙara ɗago kansa to ni ma zan dinga haka wannan ba zai zama laifi ba in wani ma haka ya gani in hatta kai ma in an gan mu a ce wannan ai ka san ƴan kaza ne bari ba da misali ƙaramin misali ko da yake iyayenmu malamai daga cikin irin baiwar da Allah ya musu ba sa kama suna a karatu kuma wani abu ne mai kyau shi yasa ko littattafai kake karanta kalilan ma kaji an kama suna yawanci matasan malamai su suke haka sai ai ta ambatan sunaye galibin mu kuma ƙuruciya ce cike wani zaka iya mana uzuri da ƙuruciyar wani kuma rashin gogewa da ƙwarewa ne a hankali ana saba sai kaga ana dainawa to ko na fasa kama sunan tunda na Allah ya sa na tuna yanzu ko a nan ƙasar da muke rayuwa ai akwai malaman da ahlus sunna ne amma sun lazumci wata shiga a kankin kansu saka wasu tufafi almajiransu saboda tsabagen ƙaunar da suke musu ma suke saka tufafi irin yadda malaman suke sawa da hula da riga misali ina fata an fahimta to mujarradin wannan ba zai zama laifi ba amma abin da zai ga nuna maka su kuma ahlus sunna ya ga a cikin makarantar in ɗaliban sun kai 1000 sai ga bai fi mutum 10 ne ko 20 suke irin wannan ba wanda wannan in dallafa inna yadullu ala mada ta'alluqihim bi imamihim wa shaykhihim wannan mujarradin haka ba zai zama dalili ba amma abu na addini ba na rayuwa ba idan nazo na ce to duk almajirai na mu zo gaba daya mu dinga saka riga iri kaza da hula iri kaza idan na yaka ne saboda wata maslaha ta rayuwa ba laifi misali saboda masallacin ba zai dauke kowa da kowa ba muna so a gane iya waɗanda za a ba wa dama su shigo sai muka ce to duk wanda aka gani da hula iri kaza da riga iri kaza to wannan saboda wata maslaha ne ba laifi amma idan muka ce yin hakan kadai shi zai nuna cewa mu ne masoyan Allah masoyan manzo Allah sama wanda kuma bai haka ba to kaga mun mai da shi ya zama qurba kenan ya zama ibada wanda kuma wannan mutlaqan bid'a ne kuma dalal ne bata ne kamar yanzu za a yi sallah mai babbar riga ya saka mai hartun da wando ya saka mai yadi ya saka mai shadda ya saka wanda zai hado da rawani ma in yi so ya zo da shi wanda zai hado da dan mayafi da zai lullaba ma lokacin sanyi ne ya zo da shi ba damuwa amma a ce yanzu idan za mu yi zikiri ko za mu yi sallah dukkan mu sai mun saka fararen kaya kamar mala'iku idan ma baka zo da wannan fararen kayan ba za a baka ka shigo ba kuma ya zama saboda maslahar taqarrub ila Allah ba saboda wata maslaha ta rashin turmutsutso ko wani abu da taraunahu maslaha ba to bid'a ya zama bid'a balle a ce sai mun saka kowa ya saka fari da fararen kaya ya daure cikinsa da wani abu da wata kabila ko wata al'umma take sawa ta daura wannan su al'ada ce ba addini ba to amma shikenan mu ƴan Sudan ne ko ƴan ina ne ko a ce ka ko ta riga da mai fadin hannu mai kaza ta yanda har za a caje ka indan wata maslaha ce wacce za a iya ganewa ba laifi ake makaranta a uniform ai ba laifi makaranta a uniform ba matsala bane ƴan siyasa saboda maslahar su ta siyasa sai su ce duk ƴan jam'iyyar mu saka hula iri kaza wani cewa ake a saka wani kuma tsabagen yarda da aqidar siyasan ne ko maslahar su ta siyasa amma ba su taba cewa akwai lada ko ba lada ba ko ba haka bane kaga wannan ihdas ne amma
cikin umur na rayuwa wanda kuma wannan suna cikin masalih mursala kawai sai dai za a duba an ga akwai mafsada to addini ya zo ya yaki kowace irin mafsada komai kankantar ta ad-dararu yuzal ko kuma in an ga akwai tashabbuh bil kuffar bil kafara ko akwai wata shubha da za ta iya sa amuna na zato sai ai hukunci a daidai iya wannan abin ina fata jama'a an gane yawwa to wannan abinda malam ya faɗa kenan cewa li'anna al-amra bi shay'in nahyun 'anil qaimi ke bada labari a cikin madarijus salikin tunda shi ya ganshi sun rayu tare yana faɗa cewa da yawa idan mas'ala ta shige masa duhu ya buga ya kasa fahimtar ta yakan kewaya ya samu masallaci a cikin karkararsu musamman irin masallatan da yanzu ma an daina sallah a ciki mutane duk sun kaurace wa masallatan watakila ko saboda an tattashi daga unguwar ko wani abu to dai ya san gurin masallaci ne sai ya shiga ya faɗi ta birgima yana kuka yana ta kaskantar da kansa a wajen ubangiji yana cewa Allahumma ya muallima Ibrahim allimni ko ya muallima Ibrahim allimni wa ya mufahhima Sulaiman fahimni wa ya mulhima Ibrahim alhimni ko kuma wani abu mai kama da haka yace wallahi kawai sai ya ji Allah ya yi masa sa masa nutsuwa da fatayi sai ya sake karantawa sai ya gane to wannan ba zai zama sunna ba Ibn Taymiyyah ne to ai labari aka baka na shi Ibn al-Qayyim abin da yasa ya kawo maka labarin dan ya nuna maka a cikin bayin Allah akwai wanda tsananin kai kansu zuwa ga Allah in suna da bukata ya kai har su faɗi suna birgima suna gaya wa Allah wanda faɗuwa a yi birgima a gaya wa Allah bukata baya cikin abubuwan da shari'a ta haramta wataƙila ma zai iya shiga babin istikana da nuna ƙasƙanci a gaban Ubangiji amma duk Ibn Taymiyyah ya haka sai ka ce to gobe ni ma insha Allah bari in nemi wani masallaci irin wannan bari in yi la'alla idan a bayanin sai ka ji ka gamsu da cewa to ai kwa dama kaga ko yayi bari ni ma in tafi in yi amma da zaka ji an ce wani yayi istighfari kafa 70,000 istighfari kafa 70,000 ba zai taba zama haramun ba salati annabi sama kafa miliyan nawa ma ba zai taba zama haramun ba ga wanda yake da kudura akan yi amma sanya shi a turba ta addini amma idan ka ce to wannan a dinga karanta shi ranar Laraba ko ranar Talata ko duk ranar Juma'a kafa kaza to ka zo da irin abin da shari'a take zuwa da shi kuma ya zama bid'a wannan hanyar da ka biyo ita ce bid'a kuma komai girmanta ba za a kalli ta ba kamar wanda ya ruku'u ne ya karanta suratul Fatiha tana da kyau ko ba ta da kyau akwai ta addini ko babu ita a ruku'u yana da kyau ko babu akwai shi addini ko babu amma a ruku'u manzon Allah sama Fatiha yake karantawa tasbihi yake yi irin na manzon Allah sama kai shine sunna to yawanci su dariƙoƙi zuwa suke da addini da tsari na musamman sai su zo da tsari a ranar kaza za a yi kaza kuma da sunan neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala wanda wane ya zo mana da ita kuma yawanci waɗanda suke zuwa da wannan ɗariƙoƙin mafi girmansu a cikin khalaf shine Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullah sun rayu da shi akwai wanda suka fi shi tsantseni al'amura na rayuwa amma mutumin kirki ne sai dai yayi wa'ansu abubuwa da wasu maganganu wanda sun tsorata mutane amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nema masa hanzari a abubuwa da yawa kuma da yawa daga cikin su abin nan manya-manyan malaman ɗariƙun sufaya ai da yawa wasu daga cikinsu a yanayin tsarinsu ma na gudanar da addini akwai ta cewa sai dai wasu daga cikinsu abin da isa ba a kafirta su da maganganunsu ana sifanta su da abin da kai kuma ba za ka yarda a ce wanda kake bi haka ba ne wani ne ya ɗauki hanya ta khalwa ta neman kusanci zuwa ga Allah da tsarkake zuciya sai ya ƙaurace wa mutane ya zama shi kaɗai ya ɗauki wa'yansu maganganu komai tsaftarsu da kyansu ko aya ce ka ɗauka ko kalma ce ka ɗauka a ce ita za ka yi ta maimaitawa
tun kana faɗar ta zuciyarka tana ganewa har za a kai lokacin da Allah kake ka kai wani adadi ko ba haka bane yanzu ka ta astaghfirullah tun kana astaghfirullah kana gane alifun da sinun da ta'un da ghainun da fa'un da alifun da ra'un abin nan da fa'un astaghfirullah alifun da sinun da ta'un da ghainun da fa'un da ra'un da alifun da lamun da ha'un astaghfirullah har zaka dawo kana astaghfirullah har zaka dawo kana har zaka ba ma ka gane a hankali in kai sati ɗaya sati biyu wallahi wani abu zai shiga kwakwalwarka ila ma yaka zo kana wasu surutai ba a sani ba ko ba haka bane balle wasu fa in sun tashi kogo suke zuwa har su bar abin da ya wajaba akan su ma na sallar jam'i su bar abin da ya wajaba akan su na duba tarbiyyar ƴaƴansu in sun yi daidai ma ka kaddara sun yi daidai wasu su zauna da dattima da dauda Allah bai yi alƙawarin dan kai haka dole zai tsare maka hankalinka da kwakwalwarka kuma shedan in ya kasa shiga ka ta wata hanya zai zo maka ta nan wataƙila ana nan ma shedan zai bayyana maka a wata sura ya ce maka shine Allah ko ya ce maka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda manzon Allah ya fa inna shaytan la yatamathalu bi shedan bai isa ya zo a irin annabi ba sallallahu alaihi wasallam amma shedan ai zai iya bayyana ce maka ma shine Allah ka cokan kenan ko ba ka iya zama irin sa ko ba haka bane ko ya bayyana ya ce shine wali wani da ya riga shi mutuwa yayi kaza ana nan mutum sai ya fitowa ya faɗi wata katuwan magana shi yasa suke kiran irin waɗannan maganganun shatahat wani kuma saboda tsabagen soyayya da shi yake cewa waqila menene ma nataqu bihi fi menene laysa menene bi shar'i abin ana cewa abinda suke faɗa a irin wannan yanayin fi shathi a cikin yanayi na shirbicin nan su waliyai ba a kirga shi a shari'a Sheikh Abdul Qadir Allah ya ji kansa rama yana cewa qadami hadha tahta raqabati kulli abdin salihin fis samawati wa fil ard ko wata magana mai kaya yace kafata nan na take wuyan duk wani mutubawa na gari a sama ko a ƙasa ai da malamai suka ce har mala'iku fa yake nufi kenan wasu kuma saboda wato zamu iya cewa mu in a yau ne zamu ce iya shege an gane shakiyanci ne a yanzu su a can watakila za su iya kiransa da nasu istilahin na san wani mawaki a nan Kano ba sai haɗa muku sunansa ba shi tantiri ne ko a waka sai ya kawo wani baiti da shi ya san me yace ku kuma zai sa ku yi sabo akwai wani yana gidanmu duk anna ne ni ma ina san Allah sai ka ji kamar yana cewa gidansu duk arna ne wai abin da yake niki anna ne shi da siminti ko ba haka bane shi ya gane me yace ku kuma ya sa ku kun rufta to akwai wanda irin su Ibn Arabi da sauransu sai su faɗi wata magana wai a ce ai falsafa ce sai ka shiga ciki kun yi nutso wai ba za ka gane su ba sai ka zama su sai zo su faɗi wata magana wacce mu Allah bai dora mana wannan nauyin ba sai kuma sai a zo a ce to ai ya kamata a yi musu uzuri ai ba haka suke nufi ba ai abin da suke nufi kaza shine wai aka ce Ahmad al-Mukashifi wata rana ya zo yana cewa nunani lam yaktubhuma qalamun fi kulli nunin min an-nunayn aynani lam yaktubhuma qalamun fi kulli aynin min al-aynayn nunani sai wani babban wali aka matsa aka ce me yake nufi ya ce wai ga wasu nunin guda biyu ba a taba samun alƙalami da ya taba rubuta su ba amma akan kowane nun guda ɗaya daga cikin nun guda biyun nan akwai ambaki guda biyu ga kuma wasu ambaki guda biyu a gefe su ma ba a taɓa samun alƙalami da ya rubuta su ba akan kowane ambaki guda ɗaya akwai nun guda biyu ni sai mun kama da wata molecular formula a physics a chemistry wanda a C a H a samanta can ma a H a ƙasanta an tuno ta ko duk da dai daga baya ni ma na amfani da ta falsafa na dan fahimci abin da na fahimta sai aka ce da shi wannan ko Ahmad Tijani ne ko waye sai aka ce to wannan magana da Ahmad al-Mukashifi ya faɗa mun kasa fahimtar ta sai ce hadha alladhi qala law anni abuhu bihi laqila li anta min ubadi awthani wannan magana da ya faɗa da zan fassara muku ita
ca za ku ce kawai ni ma gumaka nake bautawa da haka ma'ana dai a kama baki ai shiru to irin wannan sufa zaka zo kuma ka ce ni ina bin tafarkin wani shi yayi magana da wani yare na falsafa philosophy a haka dai duka maganan su Karl Marx irin su maganar Lini irin su maganar Durkheim irin su maganar Machiavelli irin su maganar Aristotle su Socrates su ma za mu iya nema musu mafita su Socrates da sauransu to irin wannan ƙa'idojin da suke kawowa su shigo da su cikin shari'a su ne muhaqqiquna malaman tauhidi muttabi'una lis-sunna ba sa son wasa wani abu ya lullube hankalinka ka faɗi wata magana ka faɗi magana akan falsafa duka in kai daidai kai da Allah in baka daidai ba kai da Allah mu dai ba za mu bi ka akan abin da ba kitabu bane ba sunnatu bane duk abin da ya saba wa alkitab bin sunna da qur'ani suna da sauki amma duk da aka shigo da wani abu wanda ya saba wa kitabu wa sunna to kuma an shiga wani garari da yawa to shi yasa yawanci masu irin wannan kuma in ka soke su akan cewa to ya za a yi kuma ku shigar da mu wani loko da wani garari sai su ce ba ka san annabi ne matsalar kai ba ka san annabi ko me ka magana san annabi kuma cikin wannan abu Allah ya sa mu dace abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh